Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Debora, muna jiran ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta ku fito mu ji me za ku ci. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Debora, muna jiran ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta ku fito mu ji me za ku ci. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Da kuka fito kuka yi magana akan na Debora, muna jiran ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta ku fito mu ji me za ku ci. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.